Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ina fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ya sanyi. Amma Allah da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka ka daure ka mana subscribing. Yau darasin mu na yau shine zamu nuna muku yadda zaka rage wa wayan gashin caji, domin mutane da dama wasu sai su ga wayansu da can ba ta sha musu caji na Android, amma kuma daga baya ta dawo tana shan caji sai ka rasa menene dalili. To masu zama wasu applications ne wanda ka yi amfani da su to amma kuma applications ɗin gashi ka fito daga cikinsu ba amfani kake da su ba a daidai lokacin kuma amma ba su daina shan caji ba. To insha Allah in ka bi mu a daidai wannan bidiyo za ka ga yadda za ka kashe wani application su daina sha maka caji. To sai ku biyo mu. Da farko dai za ka lalibi Play Store naka. Misali, shi ne Play Store na sai ka yi clicking. Okay. Sai kai searching ɗin Kill app kamar haka, kai typing ɗin Kill app, gashi na a sama sai ka shiga. Kana shiga idan kai ne farko, idan kamar ni yanzu na riga na yi install din shi, amma tunda kai ne baka install din shi ba sai ka danna install haka kamar nan gurin sai ka yi install ɗinsa ya shiga, amma na riga na install ɗinsa. Ga bayanai akan applications ɗin mutum 36,000 sun yi ganin shi, mutum miliyan 1 da wani abu sun download ɗinsa. Gashi nan dai application ɗin nan sai ka yi opening ɗinsa kamar haka. In ka riga ka yi install ɗinsa sai mu yi opening ɗin shi kamar haka. In ka yi opening ɗin shi direct zai kawo ka wannan ne fiskan application ɗin. Da ya kawo ka nan wannan application ɗin ku gani ga su nan. To su ne application da suke kan wayata suke aiki, wani kuma shan caji suke yi, wani ni ban sani ba. To ta yaya za ka kashe wannan applications ɗin? Misali kamar yanzu ga Chrome ko kuma ga Chrome, ina so in kashe Chrome ɗin nan daina aiki sai in taɓa nan daidai da aka samu cross ɗin nan. Yawwa yanzu idan ka duba za ka ga babu Chrome ɗin ya tafi da gashi, ma'ana na cire shi kenan daina sha min caji. To wannan application ɗin haka za ka bi su da ɗaya duka ka ciccire su. In ka ciccire su shine zai daina sha maka caji. Wayanka za ta zauna daga ita sai kanta kenan ba za ta dinga sha maka caji ba. Amma me inda da kwai wannan applications ɗin to kamar da suke shan caji so za su dinga sha maka caji ne a ɓoye tunda kai baka sani ba, kana ganin ka fita daga ciki. To wannan shine hanyar da za ka rage ma wayanka shan caji insha Allah. Dan dai yau ne farkon zuwan ka daure ka mana subscribing don mu samu damar sanar da kai idan za ka ci gaba da aiki. Sannan idan yau ne farkon zuwan ka dole wayan zai nuna maka sai ka yi, ma'ana ka buɗe application akan wayanka da ka shiga zai nuna maka da za ka hau kan wayanka ka yi aiki da shi. Na gode.